adalin shugaba, adalin shugaba, adalin shugaba, adalin shugaba. Yana kira ga matasa a daina shaye-shaye, shaye-shaye ba kyawa. Kun ji ya matasa, shaye-shaye ba kyau, yana kai shigar kuwa. Allah ta kyau wannan ba. Mai na ji an ce an daina harkar shasha a wannan gaskiya ne kuwa? Haka na ji an ce wallahi. Baba ma kawai suna zaune fa suna ba kai zafi falawa suka zo suka raɗe su sun kwashe su. Wawa isa ƙarya ne Kai kana ganin hakan za Kai! bari ne? Ba wani wanda ya isa ya zo ta kama a wannan unguwa ba ai kai Wannan fa waya wallahi garin na gaba ganka a rikici ya akai garin gaba lahiya wallahi oga. ya akai muke Na faruwa da Allah kulawa tunanin suna rab da mutane. kai ya kake sun ka daga ma hankali akwai wani wanda ya isa ya zo ta kama a wannan unguwa ya ce ban wannan harkalla ƙarya yake yi wannan ƙarya ne Yanzu gashi harka wiwi babu shi ko daga gashi nan kai dakata wannan maganar banza ce a wannan unguwai ba a yi wani shugaba ne ya sai samun doka ina harƙallata ina samun kuɗi yadda ya kamata babu shi ba a yi shi ba wani wanda ya isa ya zo ya taka min doka ni ba ma wannan ba son nake in ji kaina ya zanzan da hayaki. oke hayaki ba ka da matsala me kuka gani anan hayakin ne ko kowa ya doka dan kana jin tsoron a ganka karka doka mutum ya zo ya ce wani abu in ya isa mutum ya zo ya ce wani abu in ya isa shi yasa na kai ka kowa shahadi ba wanda ya isa ya taka mu a wannan unguwar Ya Kamal, me yasa baka son zuwa guri na ne? Ni da na gaya miki tun ba yanzu ba ya kamata a ce kin fahimci rayuwa kin san yadda rayuwar zamani yake na yanzu ya kamata a ce mu fahimci rayuwa mu ɗayan soyayyar nan ta zamani yadda ake kin gane. Ya Kamal to me yasa ba za ka turo iyayenka gidan ba domin a yi magana auren? Ya kamata ki fahimci rayuwa ki bari mu ɗayan soyayyar nan ta ɗan zamani mana. Baka tsoron mutanen gari kada su sa mana ido? Mutanen gari ba za su samu na idanu ba saboda ni son ki nake yi son gaskiya mana sannan akwai wanda ma ke shaye-shaye zaman sata da mi duk ba a samu sa idanu ba sai mu za a samu idanu. Amma mai unguwar garin nan ya hana ya ga saurayi da budurwa. Ke tsaya ki ji fa duk wannan dokar da ake sawa fa duk ta kwana biyu ce an daina ta. Kenan baka tsoron hakan? Sai kin ga iyayena ba za su bari saboda na karanta da yawa. Amma ki bari mu yi dan soyayyan nan ta zamani kin gane ai. Kada ki damu da waɗannan abubuwan da ake yi a rayuwa mu dai muna tare da ki. Adalin shugaba, adalin shugaba, adalin shugaba, adalin shugaba. Yana kira ga matasa a daina shaye-shaye. Amin alaikum salam. A kai. Ofisa. Kana lafiya? Barka dai. Za ana wurin aikin? To masha Allah. Masha Allah. Sai dai ka magana. To bismillah. Na jiki ko ya saka hauka, ko ya saka hauka. Wato ranka daɗe, shekarun jiya na dawo gurin aiki. Na ga abubuwa ba su da daɗi. Maza da mata cikin lunguna-lunguna suna maganganu, sannan da samari suna shaye-shaye gehe-gehe. Ban ji daɗin abin nan ba, shi yasa ni ga ya kamata in zo in maka magana, kan dan mu ɗauki mataki. Ofisa, na ranka daɗe. To na ji daɗin wani al'amari da ka gani, sannan shi a hikimar zaman ka ɗan wanga gari. To insha Allah za mu ɗauki mataki. Kuma alhamdulillahi shi yasa Allah ko shi muka gode ma Allah da Allah ya ba mu kai ka ga ka dan gari sannan kana cikin aikin ga saboda haka insha Allah zan baka dukkanin haɗin kai mu dauki mataki in Allah yarda na ganin cewa mun yaƙi wannan al'amari da mu da kai sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi Allah ya bada yawa a sa doka kuma duk wanda ya taka doka a taka mai Allah shi bada kuma abin da so da kai Allah gobe ka taho
zan kira kwando in aika shi duk wanda ya kamata a faɗo ma haɗu ka ga gobe don mu taho mu zauna tare da kai gobe ka taho da kai zama zama ka faɗi suna ji Allah kuma ya ce maka kai Allah shi maka albarka Allah shi maka albarka Allah ya tsari kwando ka san dalilin kiran ka ko aikin ka zan yi wasu wurare ka san gidan mallan ashana mai ɗayan kai Na san gidan mallan ashana. ka san gidan mallan sharubutu Na ko san gidan mallan gidan sharu. ka san gidan liman Na san gidan lima. ka san gidan durbi sabo Na san gidan durbi sabo. abinda naka so gare ka wayan ne ka son ka tafi gidansu kowa ka faɗa mai na ce taho gobe da saye garka ga akwai taro An gama ran kai rai. ka ji ko An gama ran. maza ka tafi An gama ran kai rai. Allah shi taimake ka. an samu tahowa Allah ya taimake to barka da zuwa Allah ya taimake ka. ya mutanen Alhamdulillah. kowa lafiya Alhamdulillah. ashana Allah shi taimake ka. Allah ashana an samu zuwa to ya mutane Alhamdulillah. masha Allah Sarkin sallah. Ara malaya. barka da zuwa Allah ji kan magabata. Amin. Dirbe. mallan sha rubutu Allah shi taimake Alhaji Aminu Rahim Badu. an taho lafiya Lahiya ne. Amin sha rubutu. Ara maka lahiya. ofisa Allah ya ƙara girma. Alhamdulillah. Mun gode Allah. Sarki ya ansa ofisa. liman Allah ya taimake ka. ai sai a mana addu'a ko Jama'a ya salati. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah shi karba. amin to alhamdulillah to jama'a abin da yasa na hada kunan gaba ɗaya ce kowa ya taho nan saboda wani al'amari wanda ya kunno kai alƙarya ga tamu adalin shugaba kamar yadda an ka sani dai oga alƙaryat gari ne wanda da matasa masu tarbiyya masu hankali amma wasu abubuwa sun taho wai sai kaga abin ban mamaki in Allah yawa mutum baiwa kila ƙarin mata ko haihuwa sai ga awa Allah godiyan mai sai ga an ɗauko wani abu rikici aka ce mutum jiji a to a ta kiɗe har mutane kwana ko kuma wani abu ƙauyawa zai a zo a ta haɗa maza da mata ana da shirgulla sannan ga matsalar ga uwa ba ta shaye-shaye ga tsayi lunguna kwarkwada 'yan mata da samari to wayan ga al'amuran shi yasa ni ce bari in kira ku mu taru mu zauna mu yi shawara na wata an fahimce ni Haka. To Allah shi taimake ka. ashana Na ji an yi magana masu hira da 'yan mata bakin kofar gida ko kuma cikin kware kuɗin ne. To Allah ya taimake ka san mu ɗaya mata gare mu. To kuma yanzu in an ka ce ba su hira da samari mu ina tattalin mutum da ba cikin gida za su taho su samu maza ba. Ko ba haka ba sha rubutu? Wani ya zubi lahi. Ba shana. Kana ɗumi sai ka ce jahilan farko? Haba. Haba shana. Gaskiya. Allah shi taimaki Alhaji Aminu Rahim Badu. ina jin ka amin mallan sha rubutu Ɗiya mata gare ni. Kuma mata ɗiya hudu gare ni mata. Allah shi taimake ka ‘yan an ka ce ba su ɗumi da maza shirin ka daɗe mu za mu almen su. Kai. A dai hudi ba ran ka daɗe. Kai. Sha rubutu. Ko tsawa. Ko inda ko kace nan fa. Wannan fa da tawa. Ko ba ko ci ko magana fa. Ko aka saki ba. Koko. To. Wallahi ba ku kyauta ba ga magana. Mu ran kai duk abin da ka ce wallahi shi muka bi. Saboda kana gyaran tarbiyyar mu da kuma tarbiyyar goben mu. Waga garka mu ba mu jayayya da ita. Gaskiya wallahi waga magana. Koko mallam liman. Koko. Allah shi taimake ka. Ya kamata a koma hadiba maganar ka. A koma diba maganar ka saboda maganar ga hota ya nauyi. Sha rubutu wallahi waga magana ba ta yi ba. to saura ku dakata bari faɗa muku gaskiya wanga al'amari an riga an kai matsaya hukuma ta sani ga ofisa nan an riga an kai matsaya duk wanda ta doka a taka mai Ai ran ka daɗe ba sai an saka hukuma ciki ba. Tsaya. Duk abin da aka faɗi tun ɗazu ina sauraron ku. Ille dai jirin nika mai girma ya bani dama in yi magana. Wanga abin da kun haka za a yi abu na wani zai taimakon ku ya taimake mu gaba ɗaya zuri'a ta mu. Na ɗan sanda. Ka sani cewa sha rubutu gashi da ashana ba su da gaskiya. Duk sanda kaka magana wallahi ka hanka ce kwabo sun ce kwabbai. Babu to ka gani babu gaskiya cikin maganar su. Dan haka mu ba mu jayayya da garka. Ranka da abin da duk kace shi na
cani kai lokacin da an ka buƙaci a bada yara a sa su makaranta kai ka bada sunan wanga yaro to gashi yanzu muna alhawari da shi ga ƙasa tamu to mu alhamdulillah ba mu da ja da wagga garka ko kuma liman magana ka umarni ta gare mu Allah shi taimake ka a jin ka shi wannan ai wagga magana ba sai an sa hukuma ciki ba mu dai yanzu tunda abin ga kasance haka nan babu komi mu hankura ko ba haka ba rubutu a to dama ni fahimta abin abban ya ba amma yanzu Allah ya sa haka shi ya zama alheri amin babu komi Allah ya sauka Allahumma amin Allahumma amin jama'a assalamu alaikum tunda Allah ya sa ne jama'a kowa ya fahimci al'amarin ga kuma kowa ya yarda to na ji daɗin haka saboda haka ya zama wajibi mu haɗa ƙarhi da ƙarhe mu ga mun ceto alƙarai ga tamu kuma na gode ƙwarai liman Allah ya taimake ku sai mana da addu'a ai salati adalin shugaba alhamdulillah adalin shugaba adalin shugaba